Jaruma Ummi Rahab da kuma jarumi Adam A. Zango. Jaruma Ummi Rahab ta yi barazanar tonawa Adam A. Zango asiri. Me yasa ta yi wannan barazanar? Yan uwa, zan gaya muku dalilai a cikin wannan bidiyo. Kasance tare da ni, sannan ku danna mun alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Ku danna mun alamar like. Kasancewar Ummi Rahab tana kamar ƙyani a wajen Adam A. Zango, hakan ya sa Adam A. Zango ya fara fina-finai da ita, ya sa ta a cikin masana'antar Kannywood. Har take aiki a kamfaninsa, inda Adam A. Zango ya yi fim da ita tun tana 'yar ƙaramarta. Ya yi fim da ita mai suna Ummi. Bayan ya yi fim da ita mai suna Ummi, hakan ya sa Ummi Rahab ta fara sanuwa. Hakan ya sa Adam A. Zango ya ɗauke ta ya saka ta a cikin masana'antarsa bayan ya sa ta a cikin masana'antar ta, har sun fara wannan shiri mai suna Farin Wata Sha Kallo. A inda wannan shiri mai suna Farin Wata Sha Kallo ya zama babban shiri, a inda mutane suka fi sanin Ummi Rahab, wannan shiri shi ya jawo Ummi Rahab fans da yawa da dama. Bayan ga wannan shirin ne an je hutu, Adam A. Zango ya fito yana hira da masoyansa a YouTube channel ɗinsa mai suna Adam A. Zango. Ya zo yana hira da masoyansa, sai mutane suke ta sankama mai tambayoyi. Bayan mutane sun yi ta mar tambayoyi akan Ummi Rahab, da ya tashi sai ya ce shi Ummi Rahab ya yi ƙoƙarin ya bata tarbiyya, sannan ya gyara ta, ya sa ta akan hanya, ba wai yana so ya sa ta bijire masa ko kuma ta zama ballagaza ba. Daga kallon wannan, Ummi Rahab ta kalli wannan da idonta, wannan hirar da Adam A. Zango ya yi da masoyansa a YouTube. Ita Ummi Rahab sai ta tashi kai tsaye kawai, sai ta je ta yi posting a shafinta na Instagram, wanda zuwa yanzu ta riga da ta share wannan posting ɗin da ta yi. A cikin wannan posting ɗin da ta yi, kawai ta ce wai ita ta fi ƙarfi Adam A. Zango ya sa ta akan hanya, sannan kuma Adam A. Zango idan bai daina yi mata haka ba, za ta tona masa asiri. Wani asiri kenan Ummi Rahab za ta tona masa? Abinda fans din Ummi Rahab suke cewa, sun zazzagi Adam A. Zango, sannan kuma wannan fans din Adam A. Zango su ma sun zazzagi Ummi Rahab. Sai mun ji daga gare ku, a cikin su kai me kake tunani? Wani sirri ne kake tunani Ummi Rahab za ta tona wa Adam A. Zango?